الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصدق قومي Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Idan ba ku manta ba, yau muna shidda da Ramadan shekara ta 1440 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ne daidai da 11 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake ce ma suratul mu'minin. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 22, yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 23. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Ya Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gabaki daya. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. كما yadda muka yi bayani da farko lokacin da zamu kama wannan sura, muka ce wannan sura tana bamu tarihin wasu daga cikin annabawa. Bayan mun ga siffofi na mumunai waɗanda ta zano mu, sannan kuma muka ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake halittar dan adam, muka ga mataki, kuma muka ga irin ni'imomin da Allah ya yi mana na rayuwa. To yanzu za a fara ba mu ɗaya daga cikin labarun wani daga cikin annabawa. Shi ne farkon manzo wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, shi ne ake ce ma Annabi Nuh, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ya zamna cikin mutanen shi kusan shekara dubu ba hamsin. Iya kiransu domin su kadaita Allah, su ce la ilaha illallah, babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah. Ya yi ta kira, ya bayyana kira, ya kira su da sahi, ya kira su da marice, ya kira su da a cikin duhu. Ya nanace, ya je gurin taro, ya yi kira, amma duka suka kiya. To wannan shi ne zan mu fara ba da wannan sunan tawara, babu labarin shi. Wani kaɗan daga cikin labarin shi. Allah ta'ala ya ce, walaƙad arsalna nuhan ila ƙaumi, hakika mun aiko Nuh, Annabi Nuh, zuwa mutanen shi. Faƙala ya ƙaumi, yake ce musu, ya mutane na, ibudullah, ku bautata ma Allah, ma lakum min ilahin gairu, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba a bisa cancanta. Afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? In an ce ilah abun bauta, fassara la ilaha illallah, babu abun bauta akan gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ilah abun bauta, dan jiya za ka jiwa suna fassara la ilaha illallah cewa ba sarki sai Allah. To ba haka ake yin ba. In an ce la ilaha, babu abun bauta bil haqqi da gaskiya illallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yana daga cikin abubuwan da ba a tsayawa. Baka cewa la ilaha ka kyale, ka yi gauga ka ce illallah. Kamar irin wata kalma da zaka ji mutane suna cewa la haula wala quwwata illa billah, ba su ce ba illa billah, wannan kuskure ne a cikin rayuwa. Ko la ilaha ka kyale, illallah in ka ce la ilaha ka kyale, kenan ka ce babu abun bauta kwata-kwata.
baka raba da kowane abun bauta sai ka ce illa Allah sai dai Allah ka kore ma kowane abu bauta sai ka tabbatar ma Allah subhanahu wataala kuma ka ce la haula wala quwwata babu sani babu karfi babu kowa a gurin kowa bai isa ba sai ka kyale jiwa zaka suna cewa la haula wala quwwata hiskal illa billah sai an kawo wannan sai daga mankatari ga Allah idan ka kore hakurin Allah gaba ɗaya kaga kai banna in ka mutu a wannan lokacin a wannan yanayin ya ka mutu kaga bai ba dadi saboda haka la ilaha illa Allah saboda haka hatta da ladanne masu kiran sallah in suka zo gurin ashhadu Allah ilaha illa Allah ba a raba su baka ce ashhadu Allah ilaha kai shiru in ka faɗi kan mutu kaga baka ce wa illa Allah kin kaga akwai magana a nan gurin ka kore bauta gaba daya to kowane annabi in yazo akan tauhidi yake kiran mutanen shi akan cewa la ilaha illa Allah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah subhanahu wataala wannan magana ita ce ta rikita duniya wannan magana ita ce ta rikita kafirai waɗanda suke ganin cewa akwai wasu abun bauta wanda ba Allah ba kuma a tarihi ya nuna mana barkatai ga sunan kamar dai ka ce kawai mahaukata ne kaga mutum ya sassaka abu da hannun shi ya dinga bauta mai kaga mutum ya dinga bauta ma saniya kaga mutum ya dinga bauta ma mutum dan uwan shi menene bauta ma mutum dan uwanka duk abin da sai Allah za'ama mahalicci in kama abun halitta ka mishi bauta ka dauke ta kaida ko da yaushe muna fadi idan baka so ka fada akan shirka Allah shine khaliqu shine asaman kowa shine ya halicci kowa shi kadai za'ama bauta ba tare da an gama shi da wani ba mu duka sauran sunan mu al-makhluq abinda aka halitta duk abinda sai al-khaliq zaka ma in kama makhluq abokinka na halitta to kai shirka ka mai bauta in ka dauke ta kaida shikenan ka gama an gane da kyau ko walaqad arsalna nuhan ila qaumi Allah yace mun aiko nuhu annabi nuhu zuwa mutanen shi fa qala ya qaumi yace ya mutane na ibudullah ku bauta ta ma Allah malakum min ilahin ghayru ba ku da wani abun bauta in ba shi Allah ba afala tattaqun shin ba za ku ji tsoron Allah ba sai mi gaba fa qala al malau alladhina kafaru min qawmihi ma hadha illa basharun mithlukum ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yataqabbala alaykum walau sha'a Allahu la anzala malaikatan ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin to kusan a cikin kowace jama'a akwai wasu jama'a da ake ce ma mutara masu fadi aji malaku masu akwai yan gaban goshi manyan gari wanda sai sun fadi shi wani kawai kidahu ne inda aka shashi nan yake ko ba gaskiya ko ba gaskiya bane kawai bi yake wani bai yi da ra'ayi ni ne sakar ya yi nuni amma dai in an shashi bisa mugu abu ai haka ne sai ga masakin da Allah ke akwai wasu mutane da ake ce ma yan gaban goshi manya-manya masu kuɗi ne masu mulki ne malaku ake ce musu lokacin da annabi nuhu yake kira zuwa ga Allah subhanahu wataala fa qala al malaku alladhina kafaru manya-manya masu fadi aji waɗanda suka kafirce min qaumihi daga cikin mutanen nashi menene suke cewa maimakon su fadi magana ka san da sun fadi magana kirki da sauran biza su da sun fadi daga suka fadi magana da ta saba ma sai saba abin shi sai mutanen suka saba suka kibi menene suke cewa ja suke ma hada illa basharun mithlukum kai wannan kuma ba kowa mutum ne ba dan uwan farkon inda aka soke shi wai mutum ne mutum ne ba dan uwan farkon suka da aka ma annabin Allah to su suna mamaki wai ya za a yi Allah ya aiko mutum to me kuke so a aiko mana aljani yazo ya kira mu ko ko mala'ika wanda suka ga mala'ika mutuwa ce dan ka ga mala'ika shikenan magana ta kare ba ku komo aka ba mu labari to me kuke so a aiko mana barcin wannan aljani ko tumkiya akuya komi
ai babu daraja wanda take ita ce tamkar ai kuma mutum dan uwanka kare ne mutum Allah yace wala kad karamna bani adam amalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا الله سبحانه وتعالى يقول ولقد كرمنا بني ادم من كرم من دوكك من ترشت دان ادم الله يتي يا ترشت مو كاي kuma kace an aiko ma mutun dan uwanka me yasa aza aiko ma mutun wafadalnahum tafdila mun daukaka su daukakawa Allah ya daukaka mu ya ترشت مو Horkon su kan kenan da aka mawa annabin Allah suka ce illa basharun mithlukum ai wannan wa mutun ne kwatan kwatun ku yuridu an yatafaddala alaikum so ne kawai ya nuna so yake ya nuna fifiko akan so ne yake yi ya zama shine shugaba so ne yake yi sai abin da yace za a yi shine kawai san girma ne yuridu yatafaddala alaikum walau sha Allah aida Allah ya so la anzala malaikatan aida ya sauko mana mala'iku su zamanto su ne ma'aikan kai suka ce ma sami'na bi hada fi aba'ina al-awwalin ai bamu taba jin wannan labari ba a cikin iyayenmu na farko wanda suka huce tarihinsu shin wannan hujja ce ba hujja bace ba Allah da ya so da ya aiko mala'iku waye ga ya muku mala'iku lokacin zaka ga mala'ika mutuwa ce zaka yi yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhil lil-mujrimin to kunshi al'amarin yanda yake tahiya ranar da zasu ga mala'iku ai babu al-bushr babu jin dadi ga miya gudiya a wannan rana magana ta kare za ku koma gurin Allah aje a maka lissayi to kuma dan ba aiko ma ba baka ji ba labarin iyayenka an aiko musu mutum annabi kuma halal hujja ce akwai ihtimalat jewa akan wannan dai iyayen naku wanda suka huce sun bauta ta ma Allah sun go ubangiji subhanahu wataala ba su bukata aiko musu ma'aiki dai iyayen naku wanda suka huce ba a aiko musu ba annabin amma Allah haka ya ga dama saboda shi fa alin ne lima yuri haka ya ga dama wa zai tambaye shi abin da ya dame kai kaza Allah kenan dukkan wannan ba hujjoji bace ba suka ce to annabi nuhu da suka ce mai ai in antum illa bashar ai dan dama annabawa gaba daya in ka duba dungungum annabawa daga sun zo sun yi kira farkon abinda ake sukan su ku mutane ne kwatan kwacin mu ku mutane ne kwatan kwacin mu Allah subhanahu wataala ya bada amsar wannan lokacin da suka ce kalu in antum illa basarun mithluna turiduna anta satuna amma kana ya'budu aba'una sai Allah yace mi a'a suka ci gaba cewa fa'atu da sultanin mubin qalat lahum rusuluhum innahum illa basarun mithlukum walakinna Allah yamunnu ala man yasha min ibadi kunji ai eh mu mai mu annabawa mutane ne kamar ku amma Allah subhanahu wataala shi yake bada baiwashi ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi wannan kadai ya ishe ka jawabi Allah shi yake ba wanda ya ga dama abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama ba shikenan ba lokacin da aka aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar shi ai sun tawo bulaguro zuwa Sham da ammin shi ya dauke shi cikin kiriftahon Yahudu an hadu kamannin shi diyawa na ati Muhammadu an hadu kamannin shi diyawa da suka yi bulaguro suka tayi Sham Far'ahu Rahibul Baqira wani malami daga cikin Yahudi ya gan shi sai ya ga duk abin da ya karanta ya tabbaka a wannan sarmai wannan yaro sai ya fito cikin jama'a an zo kasuwa ci yake tambaya waye zo da wannan yaron waye zo da wannan sai an mushi da yace ga ni nazo da shi dan dana dan kalina ne yace maza maza ka koma da shi yace daga ina kuke yace daga Nahalul Arab da Laraba daga Makka yace masu masu ka koma da shi gida wannan yaron sai yakunu lahu sha'an wani babban al'amari zai same shi me yasa yahudawa guri suke annabin karshen zamani ya fito daga cikin su sai Allah ya ki hudo shi daga cikin su saboda shi Allah shi yake abin da ya ga dama sai ya hudo shi daga cikin larabawa cikin kwashi wai na hannu kasam na bayyana gumma insha ta fa Allah ya ce akum ya qasimuna rahmatar rabbik aw ya qasimuna rahmatar rabbik na'am na hannu kasam na bayyana gumma
معيشته في الحياة الدنيا سورة سكي قلن تيوى سورة سكي هيتين تنتا سزما قوكما النبي يهدو لك تكينسو الله يتي سورة سكي كسا رحمة ده أرزكي نكو بانجيجي إن يسو يبا وانا سورة سكي كسا وا كي برني رأيو تاك كنتا الله يكسا تشي يقدا معاكنا تو حكا الأمر يكي تهيا sen yi burin annabin karshen zamani alfari suke annabin karshen zamani zai fito daga cikin mu mu kalkashi da sarra mu yi mu kalkashi ku kaza kaza duka da sauransu sai Allah ya fito shi daga cikin Quraysh sun yi haushin wannan yanda ya kamata to Allah shi yake ba wanda ya ga dama abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama sai Allah ya ce mi gaba in huwa illa rajulun bihi junna bihi in huwa illa rajulun bihi فتربصوا به حتى حين سكيتي واجدي كدوبا وانه ان هو الا رجل به جنة كواي واني متن ne gashi nan takwa hankali ta same shi mahaukaci ne eh ta mahaukaci ne jinni gare aljanni fatarabasu bihi hatta hin kudan da aka tame dai zuwa wannan lokaci la Allah ya warke ya fasa cewa la ilaha illallah ya warke ku kyale shi har dan akon bi dai akon biyu ya warke to nan gurin jinna din wannan jinna aljanna junna garkuwa janna aljanna abun yana da wasali ne kadai yake canza fasare eh min aljannati wan nas Allah ka tsare ni daga aljannu da mutane masu sanya mugun wasi wasi to sai kace min aljannati kenan kace Allah ka tsare ni daga aljanna ko kuma kace min aljunnati Allah ka tsare ni daga garkuwa ita ce shu in ka mai ruwa ya koma garkuwa ka san garkuwa wannan abin da ake karewa in an yi kawo bugu mi sunan shi da Hausa garkuwa ko garkuwa kuma da Faransai ko kuma mi ne shine ne ha ba hannun kuna ganin shi hannun yi gobe na karewa wannan anti-shock anti-ball kuma mene da kun gane abin da ake niko in an bugo wanda za a kare shi ne garkuwa to sunan shi da larabci jannatu in ka ce jannatu kuma aljanna in ka ce jannatu kuma kana ɗaukan garka ko aljanna duka ɗaya ne saboda haka in ka ce قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس جي زاكتي إن كتي جا تو كتي الله يسألك لك الجنة تو تك بيكتي نيوا داما أدنك دوبا لا رتي وحالا كري أبا ونقولي وصلي كأي زي تنزى بسارة ونقولي دا كوي زي تنزى بسارة in an ce habbati ko ka ce hayyati habbati in ka kara ya ka kara wani da ɗas hayyati habbati sauda da wahun likulli da hadisi a nan ko habbati sauda tana maganin komi wata hikaya aka ce kuda ya wutsari a gurin ya koma hayyati sauda ba kalmaci jiya subhanallah habba hayya ɗa ne kaɗai ya canza fasare kaga sai ɓanna za a yi sai Allah ya ce ni قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووهينا فإذا جاء أمرنا فرت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطفني في الذين ظلموا انهم مغرقون الله سبحانه وتعالى da ya aiko annabi nuhu zuwa ga mutanen shi muka ce annabi nuhu ya zauna shekara 1950 iya kiran su wa inni da'awtuhum jihara qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara فلم يزدهم دعائي إلا فرارا يتي الله إني دعوت قومي ليلا ونهارا
na yi kiran mutane na dare da rana zai mu zan musu bai ƙara musu komai sai ne santa da ni ya Allah ka duba wa shekara 1050 iya kiran su in ka dauki misali kai shekara nawa kai kana ma mutane wa'azi shekara nawa kai kana galgadin biyanka shekara nawa kai kana galgadin matarka akan abu guda ga annabi Allah shekara 1050 kenan abinda zaka dauka kullun misali na salafus salih wanda suka wuce kanana ce akan wannan misali uba a gida ya tada ɗiyan shi sallar asuba so daya sai ki tashi yayi wata iya tada su musamman samari an cika dare busu tashi sai ya zuciya ce bai kara tada su baba wata ɗaya kai annabin Allah shekara 1000 yayi ba kenan babu zancen ka dena kokari zaka yi kawai har ka mutu kana yi naci zaka yi kai ta yi kawai haka ake ba a ja da baya saboda aljanna ce ake nema kuma ka sa a kanka kai ibada ce kake wannan tada sun da kake sannan ku ba ka ɗaya ba duk wanda kuke ɗaki ɗaya a kwance lokacin sallah ka tashi ka je kai sallah ka dawo kai kwancinka ka yi lai saboda al-mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf wanda aka dora ma aiki an dora mai aikin wanda ba a dora mai ba aiki wanda ba a dora mai ba aiki shine mai barci barci ya kwashe shi to an dora ma aikin ka tada shi kai ta yi kai naci har lokacin sallah ka sake tada shi har ya ki tashi ko ya je alwala ya komo ya kwanta ya barci ya kwashe shi dan ka zo daga sallar ka tada shi hallo sai yi sallar ibada ce kake ma Allah din yanda za a aikata da shi kakka bar shi rana ta hutu baka tada shi ba ita yi kawai ibada ce kake ma Allah sai dai ya wasa kwana tare da kai amma sai ka tada shi haka kai zaka sa akan ka kawai sai ka tada shi rana za ta hutu baka yi ba su ba sai ka tada shi to haka ne al'amari yake tafiya yace ya Allah na yi kiran mutane na dare da rana ko da yaushe in na yi kiran su ba abin da yake kara musu sai ne santa da ni wa inni da'awtuhum jahara na kiran su a bayyane na kiran su a hili na kiran su da dare komi na yi abin ya kai gaya ga annabi Nuhu yanzu magana ta ƙarshe ce kawai iya gaya ma Allah sai ya ce qala rabbi surni bima kadabun ya Allah ka taimake ni akan wannan ƙare tare da suka yi hal wannan ko suke yi galgadi ake akwai wani tsoho yana nan yake mutuwa dan jinni ne suka taba shi kakku saurare shi abin da ya kai ya kawo annabi Nuhu ya daga hannu yayi addu'a karshe yace rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin qala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajran kafara لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا كنت تكون أداء النبي نوح يي وند wannan da yace rabbi surni bima kadabun ya Allah ka taimaka mini akan wannan ƙaryata da suka yi wa qala nuh rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirin diyara annabi Nuhu yake cewa ya ubangiji kada ka bar gida ɗaya na kahuri a bisa fuskar ƙasa gida ɗaya in na kahuri ne a duniya kar ka bar shi wasu malaman tafsiri sun ce dayyar damro wasu sun ce gidaje jabi ne na gidaje kenan idan damro shifkal bani da aka cire ta wanda ta ji ruwa ta tsullo ko na in shi ne in na kahuri ne kar a bar shi adda al-annabawa ku abun amsuwa ce magana ta kai bakin tuka bakin tuk yayi adda al-halakar da su duniya gaba daya a lokacin a halakar da ita saboda duk sun ki shekara 1050 yana kiran su sun kiya innaka intadharhum ya Allah in ka bar su yudillu ibadaka suna fatar da bayinka wala yalidu illa fajiran kafara wanda za su aiho ma fajiri ne kahuri ne sun nana ce akan kahurci kawai kahure ne Allah gara a sabanta a hudu wasu mutane wanda za su bauta maka
to kun ji kissa annabi Nuhu kenan, ai kowa ya san menene ruwan tufan, to shine halakar tasu da aka yi, wanda aka dinga zubgar ruwa, aka dinga zubgar ruwa, sama tana zubowa, ƙasa tana zubowa, duk duniyar nan gaba daya haka aka halakar da su. Amma sai mi gaba, fa auhayna kamun akai wannan lokacin da ya addu'a, annabi Nuhu ya addu'a ko, fa auhayna ilayhi, to ba yanzu yanzu bane ba za a halakar da su, sai Allah ya yi wahayi gare shi, ya ce to addu'arka ta karbu, za a halakar da su. Allah ya wahayi gare shi a nasna ilfulka, aka ce mai maza maza ya je ya sassaka jirgin ruwa, bi a'ayinina da kulawar mu, ganin mu da ke da wa wahayina da wahayin mu, jirgin ruwan da zai yi katakon da icce da sauran su, duk Allah ya yi aka sa wahayi ne aka yi irshadi ke shi, dauko icce kaza, sa a guri kaza, sassake guri kaza, mala'ika yana gaya mai dauko wannan buga kanan gurin ya buga, tafinta ne wanda yake direct na wahayi, direct har ya ida lokaci nawa zai dauka yana sassake jirgin ruwa, dauko wancan allan sa shi a guri kaza, daidaita shi, karkata shi nan gurin, har ya ida gina jirgin ruwa. Wata ruwa tana cewa da iya gina jirgin ruwa ne suka wuce, sai asbahatun najjar ta koma tafinta, an wasa cewa la ilaha illallah, ko kuma iskili ha ilo suke mishi. وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ كُودَ يَوْشَ مَلَأٌ وَنَّا دَ سُكَ رِكِتَ مُتَانِي دَكَ سُنْ وُجَ غُرِشِ يَنَا أَيْكِنْ تَابُنْتَ سَخِرُوا مِنْهُ يَسِتَّمَا إِزْغِلِي سِتَّمَا إِزْغِلِي سُوُجِي قَالَ إِنْ تَسْخَرُوا مِنَّا فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ النَّبُ نُوهُ يَكِيْتِيَ مُسُكُ بَرِيْدِ كُبَرِي بُسِسْكَنْ أَبُنَّ كَيْكَ وَوَا كُلَا مَنَا إِزْغِلِي izgilin ku zai koma kanku, mu ma za mu muku izgili yadda kuke yi, za ku gani istihza din wannan walaƙaye maganar wannan da kuke jejjewa, mu za ku gani saboda halakar da su zai abu, ku sai rama fa sawma ta'lamuna man yatihi adabu yakhudhihi wa man huwa kadhib. Allah yace, ya ce musu fa sawfa ta'lamuna, sannan za ku san wane ne azaba za ta zo da kumiyatar da shi, za ku san wane ne makareci. Wa'illu alaikum azabun aqim, azaba ta aqim bakarara wanda za ta zo ta hau kan shi dakata daga nan gurin. Mu komo nan gurin, kun ga nan akwai kamar duba inda suka ce illa basharun mithlukum, mutum ne kwatankwacin nan, kuma kasa hijja suka yi ne in huwa illa rajulun bihi jinna, mutum ne taɓuwa hankali ta same shi, to da sun ce mutum ne kwatankwacin kenan, su duka kuma sun ce mahaukaci ne, buku ga magana ya take ta yiya kenan, su duka mahaukaci ne, an ce wannan kamar kai ne, duk mun guda kuma wani shi mahaukaci ne kenan, kaka kenan su duka mahaukata ne, buku ga kamar tukka da warwara, to haka ne wanda bai da hujja sai ya kama can, ya kama can, ya kama can, ya rasa ma inda zai kama, da wani sun ce mahaukaci ne, kuma sun ce basharun mithlukum, ai mutum ne kwatankwacin ku kawai yake so ya daukaka, in an ce mutum ne kwatankwacin ku tunda ku kun san masu hankali ne, kuma da hankalin ku kuna komai da komai, kuma yana so ya daukaka a gare ku, haka suke ni ko, sai suka ce mahaukaci ne, jinni ne ya taba shi. Magana kanta idan ka biyo zaka ga akwai tukka da warwara, su ce kaza, su ce kaza, haka suka yi ta liƙa ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ce mahaukaci ne, a ce lasta musarun kai ba ma'aiki ba ne, a ce a zage shi, a yi kaza, a yi kaza, ga su nan abubuwa kala-kala, ya daure ya jure a kan azabun cutar da suka kulla mishi. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi Nuhu ya yi jirgin ruwa, biwa bi a'yunina da kulawanmu wa wahayina da wahayinmu, fa idza jaa amruna wa farat an-nur fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi al-qawlu minhum wa la tukhatibni bil ladhina zalamu innahum mughraqun. Allah subhanahu wa ta'ala yace fa idza jaa amruna, lokacin da al'amarin mu yazo na halakar da su, wa farat an-nur, ruwa ya fara daga ƙasa, dan tannur ana ce ma ƙasa tannur, kuma ana ce ma fur tannur, duka ɗaya ne, ruwa ya bugo kawai daga ƙasa, ko ya bugo daga cikin fur,
daga nan cikin fodin da akwai hikayat da yawa Allahu a'lam bi sihatiha shi dai ruwa ya fara bugowa daga kasa fa sai Allah ya ce fasluk fiha sai ku shiga cikin ta ita wannan jirgin ruwan min kulli zawjain fasluk ka nemo min kulli zawjain daga dukkan kirrika ka dauko ithnaini zawjain ithnaini dan Allah subhanahu wa ta'ala yasa a tsayar da Allah ya ga damar sai halakar da su a sake wasu amma wannan irin na dabbobi da tsuntsaye da komi da komi aka ce mai dau bibi aure maza su shiga ciki jirgin ruwan dan a tsayar da su kuma suka sako su ne za su bada iri kuma sabo duniya an gane ko ruwaya annabi ne ce ina zan same su Allah aka ce ikirin su shiga in yace jakki sai ga jakki da jakka sai shiga raƙumi da raƙuma sun wuce tattabara da namijin tattabara bi sunan shi tattabari bi kowane yasa su ya ɗauka dukka suka shiga cikin jirgin ruwan lokacin da za a azabtar da su lokaci ya yi to daga nan Allah ya ce mishi wa ahalaka tare da iyalinka duka su shiga illa man sabaka alaihi alqaul sai dai wanda kalma ta azaba ta tabbata a kan shi daga cikin kana zaton iyalin naka da shi ko ba iyalinka ba ne wa ahalaka da iyalinka su shiga illa man sabaka alaihi alqaul sai wanda kalmar azaba ta tabbata a kan shi minhum daga cikin su kuma in aka yi haka wala tukhatibni fil ladina zalamu kakka bincike kakka nemi bayanin akan waɗanda sun zalunci kansu an halakar da su duka innahum mughraqun halakar da su za a yi gaba daya to ga yanda aka yi Allah subhanahu wataala lokacin da ruwa ya yi umurci kasa ta fara bugo da ruwa kasa tana bugo da ruwa sama tana zubowa shi wane ne a cikin ahalikin nashi wanda sabaka alaihi alqaul shine aka ce kamar ɗan shi na cikin shi ya halaka bai tsira ba shi yasa har kullum muke cewa mutane jingina ka babban rumbuba ta hudu yunwa idan kai kana zaton cewa babanka malami ne mai aikin Allah ne sai babanka ya yi aljanna kai ka gani wuta idan kai kana tunkoro cewa ɗanka malami ne mai aikin Allah ne sai ka ga uba ya tafi wuta da ya tafi aljanna idan kai kana zaton matarka wance ce mai ibada ce sai ta tafi aljanna kai ka tafi wuta duk dangantaka ku da kowa to fa sai kai wayan da Allah yake fa za ku gamu da shi waɗanda suka yi imani zuriyar ta biyo su akan imani alhaqna bihim zuriyatuhum Allah yake zan mu gama su da zuriyar su yawmul qiyama amma in suka bauɗe ba a tutiya da wani jingina ga babban rumbu kana jin yunwa yanzu da ga rumbu kato ko mangaza cike da abinci sai ka zo ka jingina ka dangai kai kana jin yunwa ka ji cikin ka ya cika ashe sai ka tashi ka nema ko to haka al'amari yake tafiya mun ga misali kala-kala a cikin duniya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari ɗaya daga cikinsu shine wannan ɗan annabi Nuhu وقال اركبوا فيها بسم الله ما تقدروا وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين نعم قال سآوي الى جبل يعصمني من الماء نعم قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وهال بينهما الموج فكان من المغرقين كون شي عند اكي ان دان انبي نوح يا حلقا انبي الله اكته وقال لكم فيها ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين نوح جرجر وياتش an fara tafiya dama Allah ya ce in kun shiga farkon abinda za a yi bismillahi majriha wa mursaha inna rabbuka inna rabbika ghafurur rahim tahiya jirgin ruwa da kwanta da tsayawarta bismillahi sai da sai bismillahi in kuna so ku kwana ruwa yake yi yake ya fara cika duniya sai annabi Nuhu ya ga dan shi
yana cikin shawagi ana neman inda za a lame ka shiga gida ya roshe ka je can ya roshe annabi Nuhu yake kira dan shi ya bunai ya dana irkan mana hayo hayo zo mu tayi kada ka zama to daga cikin kawurai dan me yace mai qala sa'awi ila jabalin bari baba zan tafi dutsen wancan ya asimuni min alma ya ishe ni zan je in kai a ina qala la asim al yawm min amri llahi illa man rahim ayau babu wanda zai kai zai kubuta daga al'amarin ubangiji sai wanda Allah ya shike dan shi ne yana hodi ka zo mu tahi iya cewa bari zan je can gurin bari zan hau dutse bari zai sai Allah ya ce wa hala bainahum al maut sai wata kunwa ta ruwan sai ta gitta tsakanin su kowa bai ganin kowa kana min al mubarakin sai dan ya durme ya halaka dan shi ne cikin shi ruwa ya tahi sama tana yi kasa tana yi sai da yare komai a duniya aka halakar da su gaba daya duk duniyar ba la ilaha illa Allah sune farkon mutanen da Allah ya halakar su saboda shekara 1050 ya kira su lokacin da aka ida ruwa kullu sai Allah ya ce wa qila aradu bulaymaaki wa ya samaa wa qul'i wakida wa yadhulma wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila ya ardu bulaymaaki sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kasa umurni yace ta shanye ruwa wa ya samaa wa aqli ke kuma sama dakata khalas kun fa yakuni ne sama dakata kasa janye ruwa wakidal ma ruwa yace shikenan ruwa da yace hi wastawat ala judi jirgin ruwan yace da ta amsa judi wani katan dutse ne aka can yanzu ma akwai tarihin shi jirgin ruwa annabi Nuhu wanda ake cewa safinatu Nuh inda zaka yi research zaka nema ka san ina ne yake safinatu Nuh yana daga cikin abubuwan da ɗaliban ilimi suke bincike da yawa su samu ina yake yaya yake a yanzu haka aka ce wa ila fuqdal lil qawm zalim kai to ne santa da rahama ya tabbata ga azzaliman mutane Allah ya halakar da su magana ta kare kun ga anan gurin annabi Nuhu shi yake dan shi ne na cikin shi mutumin kirki ne sai tabbai Allah yace ya Allah wa hada wa hada nuhur rabbu fadala rabbi inna bani min ahli wa fadala rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salihin fala tasalni ma laysa laka bi ilm إني أعذك أن تكون من الجاهلين دعك يحكى عكا سبكا ونادى نوه ربه سي أنك نوه يروكي وبنجيش يكرا وبنجيش قرن ديكي ندا أدعى يتي ربي إنبني من أهلي يتي رب يا وبنجيش أنا دك إيالي ناني كما القول إنك قسكياني إنايكي أنا iya dan ko an koye shi a wani guri ruwa bai cinye shi ba eh mana ai Allah yana iya koye shi a wani guri ruwa bai cinye shi ba wa inna wa'daka alhaq kuma alqawlinka na gaskiya ne ya Allah tunda ai da farin nan ayata akai wa ahlaka ka sa iyalanka shi kuma an ce ahlaka iyalanka ya zanti ka gaba daya ashe shi dan nashi bai yi imani da baban nashi eh kaburi ne sai Allah ya ce mai innahu laysa min ahli wannan baya daga cikin iyalanka innahu amalun ghayru salih aiki ne wanda ba da ba mai inganci ba baya da kyau ba aikin kirki bane shi din nan baya daga cikin iyalanka kuma ma Nuhu wala tasalni ma laysa laka bihi ilm daga yau kada ka ƙara tambaya ta abinda baka da ilimi akan shi Allah ne yake mai kashe shi yace inni a'izuka an takuna min al-jahilin ina galgadinka kakka zamanto daga cikin jahilai ashe duk wani zinubi jahilci ne ashe duk wasu abubuwa mutum yana ganin kamar ya tabkabanna duk ilimin shi kawai jahili ne to annabi Nuhu da ya ji wannan qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin
annabi Nuhu ya roki Allah yace ya Allah inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ya Allah ina roko gurinka ka tsare irin wannan abu na jahilci wa illa taghfir li wannan ma tambaye da na maka ya Allah idan baka gafarta mini ba watarhamni karhamce ni akum min al-khasirin zan zama to daga cikin takobbu annabi Nuhu ya roki Allah ya yahebe Allah ya yahebe shikenan magana ta kare an halakar da mutane gaba daya kawai wannan jirgin ruwa ta sabko a bisa judi aka sabko su suka sabka bisa duniya kun ga da fari an ce mai in ka hauda kai da mutanenka a can cikin suratul hud mun yi bayani wannan ko aka ce bismillahir majriha wa mursaha to daga baya yanzu an ki da komi da komi sai mi gaba inna ma qur'an tawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك إذا كنت هاو جرجين روح كنت ديديتو لوكة دفركو كنت هاو كنت ديديتو ومن معك لتكه وانده كنت كاران فقل أبن دزاكة الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين قوديا يبو يات ga Allah da ya tserar da mu daga azzalumin mutane kun ga dan kun hau tahiyya shi da burke shi da miye ga yanda za ku ce kuma kun hau kun zamna an fara tahiyya ga abin da za ku ce kuma hailau idan kuka sabko ni za ku ce hailau wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin ko kuma za ku ce wa qur rabbika ce anzilni manzilan mubarakan Allah ka sabke ni guri masabki wanda yake mai albarka wa anta khairul munzilin dan Allah kai ne kai kowa kyaukyawal masabki kun ga in ka hau ga abinda zaka ce in kun tahi ga abinda zaku ce in kun sabko ga abinda zaka ce shikenan magana ta kare wannan duniya an halakar da ita wannan da suka tahi a cikin jirgin ruwa na annabi Nuh tare da annabi Nuh su ne suka sabko duniya kuma aka sake moji kokin su ne yanzu eh wace duk an halakar da su sabo duniya kuma ta ci gaba bancin wannan kuma an ci gaba a tahi halalai a fara gurbacewa sai a fara bautar wani Allah sai a fara bautar gumakai halalai kuma Allah yana nan halalai ya aiko mu aiki an gane da kyau ko sai mi gaba inna fi dalika la ya wayin kunna lamutali Allah yace lalle a cikin wannan al'amarin da kuka ji gaba daya la ayat akwai ayoyi na alama cewa lalle dole abota ta mu Allah wa in kunna lamutali lalle mu masu jarabta ne za mu jarabce ku ko yaya kake saboda haka dan uwa musulmi ko aya kake a cikin jarabta kake Allah so yake ya ga ka cimma jarrabawa ko baka cimma jarrabawa kowane ne cikin mu sai an jarrabce shi wani a gama shi da baban shi wani a gama shi da uwan shi wani a gama shi da diyan shi wani a gama shi da ƴan uwa wani a gama shi da ƴan unguwa wani a gama shi da mi ga sunan dai barkatai kowa da wanda yake kuntata mai jarrabta shi yayi ta kulla maka jarrabta ce kawai sai ka koma ga Allah subhanahu wataala idan ka ci jarrabawa sai Allah ya daga ka ya daga ka eh diyawa sai samu irin wannan jarabta kenan jarabta ce da gurin ubangiji Allah ya ce lalle mu masu jarabta ne sai mun goda ka sai mun jarabci imaninka kuma su ma da suka wuce jarabta su aka yi abubuwa diyawa wanda suka kasa Allah ya halakar da su sai mi gaba thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin na'am فأرسلنا بهم رسولا منه أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون تندك كم ونا آية آية تتلى تندك آية يوكرا تندك يو يزمون إيد تاريخ أن نبو نوبو منك إيرن بقر ما يتأكى شاد إيرن يندأكى حلقات دسود إيرن متانا دا الله يسئرس دسكا سبقو كما سكا يدأ دوران دنيا تو ثم أنشأنا من بعده kuma bayan su sai muka rayar da karnan akharin karnai jibi na lokaci wasu daban in an ce karn kamar cycle
kamar 100 shekara 100 da shekara 100 da shekara gasu nan dai lokaci muka rayar da wasu jama'a a bayan su sai mi kuma fa arsalna fihim rasulan muka aiko musu ma'aiki ba a faɗi ba sunan ma'aikin ko ba a faɗi ba wanene aka aiko bayan annabi Nuhu ko Allah ta kawai muka rayar da wasu jama'a muka aiko musu ma'aiki to haka za a dinga tahiya sai an karanto kusan aya 10 ba a san ba hal aiki da labarin ba a san ba wani ma'aiki ne yazo sai ka duba ka gani wani ma'aiki ne yanzu ake zancen da shi ka duba ayoyin wannan na cikin suratul mu'minun ka kawo su hujja da wasu ayoyi bayan annabi Nuhu wani ma'aiki ne yazo kawai anan gaba daya hudu wa ga maka sai Salihu ne wa ai ba hudu maka ba kawai an sha ana min ba'ari aka ce mine qarnan akharin fa arsalna fihim rasulan muka aika musu ma'aiki minhum daga cikin su akai ma'aikin yace musu an ibudullah yake kiran su ku bautata ma Allah malakum min ilahin ghayru ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba afala tattaqun shin ba za ku ji tsoron Allah ba ku koma ku bautata ma Allah shi kadai ci gaba wa qala al mala'u min qawmihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'i al-akhirati wa atrafnahum fi al-hayati ad-dunya ma hadha illa basharun mithlukum ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun wa qala al mala'u min qawmihi haka mala'u wadanda muka yi bayanin su dazu ko manya-manya masu fadi a jiyan gaban goshi sarakuna da sarakunan mala'u kenan ko masu kudi ko masu mulki min qaumihi daga cikin mutanen shi shi annabin wanda aka aiko bayan annabi Nuhu he su ma suke cewa alladina kafaru suke ce wannan wanda suka kafirce su mala'un wa kadzabu bi liqa'il akhirati suka ƙaryata daga muwan lahira wa atrafnahum shine muka dau mun daukaka su a duniya fil hayati dunya dan sun ga sun daukaka a duniya suna da komi kwana lahiya tashi lahiya ga abinci su yi abinda suke so suke cewa ma hada illa basharun mithlukum ai wannan ba kowa bane kawai mutum ne kwatan kwacin su ma kun ga nafsul magana wacce ta annabi Nuhu ta komo ko su ma nan sai suka ja mutane akan cewa farkon tuhumar da suka ma annabin mutum ne ba kwatan kwacin ma hada illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun yana cin abincin da kuke ci kuma yana shan abin shan da kuke sha kuma sai zo ce mu shi annabi ne annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya suka ce mishi wa ma li hadha ar-rasul qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu ta'ama wa yamshina fi al-aswaq wa yamshuna fi al-aswaq wa yamshi shi dai wa qalu ma hadha ma li hadha ar-rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fi al-aswaq kun shi kanshi annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan abu sun tuhume shi mike ga wannan ma'aiki a ce ma'aiki ne ya kula ta'am yana cin abinci to bi suke so wai yana cin abinci abun al'ajabi ne kuma wai yamshi fil aswaq kuma kaga haka suwa yake zuwa haka suwa yake zuwa so suke zama ya dinga maula maula haramun ce ya jama'a maula haramun ce kana da abu zaka tashi huskarka ta yi tsagabba da ma ranar kiyama in kai mun mamalaci ne akwai mutanen wasu har suna ake dasa musu zaki maula akwai wanda ba ka so ku gama titi da kai da shi kuma tashi za ka yi kum kum ta cikin shara'a tashi za ka yi ka nema inda sama'a la tamtir dhahaban wala fidda sama ba ta ruwan azurwa da zinariya sai ka tashi za ka yi ka nema kuma ka yi ta roƙon Allah ya sa ma albarka a cikin neman naka ita ce shara'a haka musulunci ya ɗora tashi za ka yi duk yadda za a iya kasance kana da sana'arka kana da abin yi kuma kullum kana roƙon Allah ya sa ma albarka a cikin kasuwarka annabawa sun yi kasuwa ba a zama kaɗai a zauna shi kenan albarkacin makaranta a daga nan sai ka ga an shiga wata hanya
dole sai an tashi an yi kasuwa. Kowane malami ya tashi yi kasuwa, abubuwa guda uku ne: karatu, kasuwa, menene kuma? Karatu. Neman ilimi. Haka ne. Sai mi Allah ya ce, yamshi fil ya kullu mimma ta'kulun, ya cin abinci yadda kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma iya shan abin da kuke sha. Ya zai yazo ya ce mu shi annabi ne. Sai mi gaba, ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. سيدي واتو كسني والله إذا كبي متن أنكم كتم كتمكو إنكم إذا لخاسرون ينكم كنت بكل لج يوش متن أنكمكو إيا تين أبنجي ينا شربوا يزول تين مكوشي الله يكوشي ومكوبيش كاغمو أين سباوة نمبني ماما mutanen da suka ƙaryo suka zo suka yi ƙaryar su annabawa ne barkatai ga sunan jiyawa bancin annabi Allah ya ce mu shi ne na ƙarshen zamani. Yanzu mutum nawa Yahudu ya ce shi annabi ne a kwanan nan ma ƙauyen ga yau akwai wanda Yahudu ku wanda Yahudu shi ma annabi ne shi abin kamar wani wasa sun ɗauki mutane suna yawo da hankalin mutane a yanzu wani zai zo ya ce kai shi annabi ne wahayi ake mishi. Musallamatul kazzab wani zamanin annabi da ya huto ya kashe aka yi washe ya kashe wanda ya ma shi dan jur'a har annabi ya ma laita yace min musallamatul rasulullah ila muhammad rasulullah yace wai daga musallama ma'aikin Allah zuwa muhammad ma'aikin Allah. Allah ya aiko ni, Allah ya aiko ka, ka tsare kasa ka nima ni tsare dawa. Annabi ya so tun a ranshi a samu wanda zai je ya kawo kanshi. Sai bayan mutuwar shi ka san wa kashe shi? Washi, wannan wanda ya kashe Hamza ya musulunta ya kyautata musulunci shi, shi ya je ya kashe ya cika burin annabi ya kashe musallamatul kazza. Shi yasa ana tarihin musulunci sai ka ji ƙarshen mutum ya musulunta ko bai musulunta ba. In ya musulunta ya yi ka daraja ya zama sahabi. An gane ko? Duk annabi ka duba shi ya kashe Hamza ba komanda na yaki, amma kuma ya musulunta ya kyautata musulunci shi kuma ya je ya kashe wannan wanda ya ce shi annabi ne. Annabi da ya mai letter ya ce min muhammadin rasulullah ila musailamatul kazzab, daga muhammadin ma'aikin Allah zuwa musailama maƙaryaci. Letter wurin annabi ne, aslim taslim, ka musulunta ka kubutar da kanka bas shikenan, ka musulunta ka kubutar da kanka. To balantana su kahuran na da suna tuhuma ne akan cewa wai mutum ne ya ce ya cin abinci. Mu yanzu ba mu san ba ma, annabi ya ce babu annabi. Allah ya ce hatamun nabiyina ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba shi da ɗaya daga cikin mazajen ku, Allah ya ce, amma rasulullahi ma'aikin Allah ne wa khatamun nabiyin, kuma cikamakin annabawa. Sai mi gaba, mi Allah ya ce, ايعدكم انكم اذا متم وكنتم ترابا واذا مننكم خرجون. Sai zo wani yana muku alƙawarin cewa annakum idza mittum, wa in har kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka zamanto kasa, wa idza man da kasusuwa sun yi radaddake annakum mukhrajun, wa idza sake tado.